Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A yanzu muke samun labarin Mustapha Waye wanda ya yi directing ɗin fim ɗin Izzar So, Allah ya masa cikawa. Yanzu muke samun shi a shafin Lawan Ahmed wanda shine kuma jarumi a cikin fim ɗin Izzar So, ya wallafa cewa Mustapha Waye Allah ya masa cikawa. To Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya sa ya futa, Allah ya sa aljannatul firdausi shine makomansa. Mu kuma tamu in tazo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani dan alfarma annabi da alkur'ani. Ga cikakken bidiyon nasa a gaba da wannan yanda jana'izansa ya kasance. mutuwa ke baki da tausayi mai raba kullum da mahayi. Ya rayuwa yana da zumunci, na san shi baya kunci, fara'a da sauran